Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa zuwa darasinmu na uku akan HTML language. So a yau darasinmu na yau za mu tattauna ne akan HTML headings. Wato HTML headings tags ne wanda ake amfani da su a gurin rubuta heading akan naka website, wato naka website da kai creating. Kamar yanzu misali a site ɗinka, ka san zaka ga mutum ya yi site, a saman site ɗin shi zai yi rubutu ka gan shi babba, wato shine kila a matsayin heading nashi, wato abinda zai nuna jama'a cewa site ɗin shi ga heading ɗin shi, me yake so me site ɗin nashi ya kunsa. Kun san dama ko da yaushe shi heading abin da yake yi zai nuna maka cewa abin da ke kasan shi yana referencing din shi, yana nuna menene abin nashi na kasan shi ke so yayi a wannan site din. So yanzu misali h1 tag ne mai zaman kanshi akan HTML, kuma akwai su daga h1 har zuwa h6, kowane yana da opening da kuma closing. Shi h1 tag yana da opening tag kamar haka, yana da closing tag kamar haka. A koda yaushe yadda ka buɗe tag ɗinka a sunan shi, dole closing ɗin shi ya kasance shi ɗin ne. Sannan haka za ka yi ta tafiya da su har zuwa h6. Kowane za mu yi amfani da shi yau, shine darasin namu gaba ɗaya. Za mu tattauna akan kowane daga cikinsu, h1 ɗin har zuwa h6, wato HTML headings. Yanzu mu koma a cikin darasinmu. Kamar yadda muka gani a nan darasinmu na baya, mun yi amfani da break tag, mun yi amfani da paragraph tag, mun yi amfani da horizontal tag. So yanzu za mu yi amfani da heading tag. Idan muka sauko a nan, za mu ƙara da heading tag, wato za mu fara da h1 tag mu gani me zai yi mana a browser mu. Mu kwafi wannan abun, mu rubuta, mu yi pasting nashi, mu rufe tab ɗinmu. Idan kana cikin irin wannan Sublime Text Editor, da zarar ka sa h1, idan kuka lura gashi nan ya nuna mana, in ka ga dama ka yi haka kawai ka danna enter, kun ga ya mana opening da closing. Shine babban advantage na wannan Sublime Text din, za ta ringa taimaka maka da auto closing. So yanzu idan muka yi pasting wancan, gashi kai saving, mu koma a browser mu yi refreshing mu ga me zai bamu. Kun ga girman text din shine h1 a nan. Idan kuka lura girman text a nan na paragraph ba za ka haɗa shi da wannan na h1 ɗin ba. Haka h2, haka h3, haka h4 zuwa 6. Wannan dai shine babban heading wanda yake da girma, ya fi kowane daga cikinsu, shine babban gaba ɗaya. Kowane za mu ga me zai mana. Kuma ku sani ba wai dole iya girman shi mutum zai tsaya ba, a'a, idan ka ga dama amfani da CSS wanda za mu yi amfani da shi can gaba, shi za ka yi amfani da shi gurin canza mashi kala, ko kuma ka ƙara mai girman font ɗin, wato girman size ɗin shi. Tunda yanzu h1 size, kun ga girman size ɗin shi, in ka ga dama ka iya ƙara amfani da CSS. Za mu yi bayanin shi a gaba. Yanzu mu je mu rubuta h2 tag mu gani, shi ma zai bamu. Idan muka buɗe h2 tag, gashi shi ma ya fito. Mu yi pasting, mu yi saving, ka koma a browser naka ka duba ka gani me zai baka. Kun ga h2, kun ga alamun h1 ya fi h2. Haka za ka yi ta tafiya da su ƙanana har zuwa h6, shine wanda ya fi kowane ƙanƙanta a cikinsu. Idan ka zo gaba ka ƙara yin h3, shi ma ga nashi, kai saving,
idan ka dawo ka yi refreshing za a ga shi ma girman shi ya bambanta da h2 haka mu koma mu yi amfani da h4 wato h4 tag shi ma ka buɗe mashi nashi tag ka yi rubutu a tsakankani ka yi saving ka koma ka yi refreshing za a ga h2 ya fito kun ga girman shi bai kai h3 ba. To haka ku sani ana amfani da shi gurin kamar yadda na faɗa gurin yin heading a site ɗinka, ba dole sai shi ba, za ka yi amfani da paragraph, span, suna da yawa kowane in ka ga dama za ka yi amfani da shi, amma ka san muhimmancin su in case kana buƙatar mai size ɗin wanda ka gaya maka, ba sai ka je ka wani styling ba, za ka yi amfani da su. Idan ka dawo ka buɗe h5 tag shi ma ka yi saving, idan ka zo za a ga shi ma girman font ɗin shi ba kaman h4 ba, h5 ya fi h4 kankanta. Idan ka dawo haka h6 shine na ƙarshe, daga shi babu wani heading tag, daga shi babu wani. Idan ka duba a nan ka zo ka yi refresh, kun ga h1 h2 h3 h4 h5 h6 h6 shine wanda ya fi kowane kankanta. To wannan su ne html headings da muke da su h1 to h6. ko ka dawo a cikin editor ka ce za a ƙara da h7 tag ɗin, kun ga tags ɗin nan h1 to h6 babu h7. to ko ka yi ƙoƙarin ka sa 7 shirme ne, bata san me kake ba. So yau shine kawai za mu tattauna a kan shi. Idan muka zo kun ga dai a tsakankanin su suna da spacing yadda ya kamata. in ka ga dama za ka iya rage spacing ɗin, kuma ka iya ƙarawa. wurin ƙarawa kamar yanzu tsakanin wannan h1 ɗin da h2, idan kana so ka ƙara za ka yi amfani da wannan statement ɗin, wato break statement wanda muka yi amfani da shi a darasinmu na biyu. idan kuka yi saving ka zo ka yi refresh, kun ga ya ƙara ba da space tsakanin shi da ɗan uwan shi. So break tag aikin shi kenan ka samu space, ko kuma ka yi breaking statement a cikin layi, ko in ce sentence ka yi breaking ɗin shi zuwa yadda kake son shi. idan ka dawo yanzu wannan horizontal line ɗin mun yi shi, bari mu gani, kuma ɗan ƙara netify mu gani, bari mai saving mu dawo. mun yi amfani da horizontal a can, mun sa amfanin shi, kun gani. So amfanin horizontal line kenan, dama mai bayanin shi. So shine kawai abin da za mu tattauna a kan shi, heading HTML heading tags wato h1 zuwa h6. na gode, kada ku manta ku yi subscribing.